gane ba. Ya fi kana mutuwa no sake fire police coming. Okay, let's go, let's go. Kai uban babanka, uban babanka, uban baban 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 uban babanka, uban babanka, uban baban. Kai ka sani, kai fa ka sani, gani kake akwai wani shege bayan ni, wani mugun lafa da ke abewa ya sani. Look kallanni kalli da kyau ka sanni banza dan kauye amma fresh boy dan binni san cubanka ina so in kai uwarka in san wane gatanka kuma wane ne ya tsaya ma waye kai a rapas ina ne ka je ka koya JB ya sanni babban yaya mai kanne da san zagi amma ya ce ba zagi amma in tara ko sulo domin in yi kashedi kada a sake shiga mun 18 a shiga 19 da gan karshen abun wallahi ba zai yi kyau ba da gan karshen abun wallahi ba zai yi kyau ba kai dakata banza jaki look nonsense kalli stupid wai za kai da ni za ka ja da ni babanka ne kuma sannan ni oganka ne ni za ka je kanewa haushi na kabe ni za ka je kanewa makarkashiya ni za ka je kanewa munafunci yanzu zana sa kiɗa in ƙara cin ubanka ko ka je ka kai gaba domin a ɗau mataki ko ka je ka gaya ma wa jahilin oganka duk da cewar shi ma ni na rai ne amma yanzu ɗan agewai shi ya girma sai zo ya ce zai ja da ogan shi kalli ba haka shi ba take ba in ka koya in ba ka iya ba tsaya uban babanka uban babanka uban baban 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 uban babanka uban babanka to zan fada da kai kama fada na guhudu yanzu na tsane kalaki annabi da kafiri kauce mun gaba na tashi da na kare mun gani na kai gani kake bacci cikin ka zai hana ni kwana jahili da jahili kun haɗe kan kukuni da ya amma karya kuke ku saka ni in ci tuwo gaya mun ina da zafi I dey shoot like bomb I dey bombing like bomb of your pinkies kun for me I wanna kill na ga for bullet that to show me kina da wa zai bi can dan don't blame me don't ask me I never tire if you wanna do this so my guy I don't believe you do as I do my guy I know you will never do I say look at my eyes my guy me I'm not a guy that is why I'm a poker bitch gun for bitch I say Emily I never learn to do with me for the best that is why I'm on a pork in a god for people I'm not a buy for the gun yeah okay kila moya kare okay karo mun kira da Allah akwai let's go back to kuke zuwa this one a yi shi kawai musical studio ga tare fa